Pinky kalar 'yan mata da samfarin ƙauna. Sannu wannan ya zama tambarin mayaka kansar nono ga mata a duniya. 1 ga wata zuwa 30 na kowace Oktoba. Tsawo da faɗin watan na wayar da kan maza da mata ne akan kansar nono, ga kuma abin da na dafa da jami'an ɓoye. Akalla mata 44,000 kansa ta kai su kushewa a 2021. Wannan lissafin waɗanda aka san da su kenan. Fiye da haka na tafiya lahira ɓoye a ƙauyuka da biranen da asibitoci ba su kusa da bugun zuciyarsu. Mafi yawan matan da ke ɗauke da kansar nono na bayyana ne bayan cutar ta yi zaman mutuka raba a jikinsu. Rashin sanin cutar da hanyar gano ta da wuri, masana sun ce ya yi yawa ga matan Najeriya. Hakan ya sa ƙungiyoyin sa kai da zuciya da irin mu 'yan hikimar baka ke kiran 'yan hankalin 'yan Najeriya, musamman mata akan cutar. Cutar kansar nono tamkar albishirin mutuwa ce ga mafi yawan masu ɗauke da ita, don kuwa daga ganowa da magani zuwa taimako babu isassun cibiyoyi da ke kula da masu fama da ita, musamman a kusa da karkara. Masana rainon lafiyan da muke da ita na kira ga mata da cewa akalla sau 1 a sati mace ta laguda, ta mammatsa kuma ta yi wa nonuwanta kallon ƙurilla gaban madubi. Idan da canji ki tuntuɓi likita. Akai-akai bi da bi mace ta rika bibiyar likitocin mata akan wannan tsarin. In dai kina da datan kallon Hausa Guide dan baki online, to ki ware datan binciken bayanan kare nonuwanki, ko ba komai su ne 'yan biyu ba kwa ji a baki na ba. Ƙungiyar masu raino da kiwon lafiya ta Kano ta shirya wa 'yan takarar gwamnan jihar muƙabala mai taken ina Kano fa da lafiyar 'yan Kano. Muƙabalar da 'yan takara suka halatta ta nuna ɗarikan 'yan tayi daɗi da 'yan wankin neman suna da masu hidden agenda. Masu shirya taron sun fara da kin amincewa da wakilin 'yan takara. A cewar su bayanan ɗan takara jama'a ke so ba na wakili ba. Da taro yakan kama tambayoyi suka zafafa ga masu babban riga. Mai sajen nasara kaɗai ya iya sukuwa akan kowace tambaya. Kasancewarsa shi ma allama ne a harkar lafiya. Dakta ba na alfarma ba. Biyu daga cikin amsoshin da gawuna ya gwangwaje mahalarta taron da su ne, shi da kansa ba aiki ba, ya taka ofishin ministan lafiya. Bayan sun sha muhawara, gwamnatin tarayya a yanzu ta amince a Federal Medical Center a Kano. Yanzu haka shirin fara aiki ake yi. Na biyu, gawuna ya ci alwashin buɗe katafariyar kasuwar magunguna a Kano, wato zai tabbatar da Kano ko da magani ka zo an fika. Sai dai 'yan Kaduna sun ce Kano ba ta da kasuwan bacci. Bayan shekaru 55 da Alhaji Yusuf ya haife shi a Gawuna, Nasiru ya kama hanyar zama lamba 1 mai wukan yanko wa Kanawa alheri cikin duniya. Kamar sunansa, Nasiru mai nasarar da 'yan albarka ke kira da wake dan wuri mai zuba 'ya'yan albarka, na ci gaba da shiga lungu da sakon ganawa da mutane da tarukan ɗora Kano a tudun Mantsira. Mai kalamai daidai da aniyar zuciyarsa shine yasa ambasadan Hausawa, sarkin tsaftan Hausawan Afirka kuma wamban getso Dr. Bashir Bala, kuma daktan tsafta ke fafutukan ganin Kanawa shi suka yi a 2023. A daka a raya 'yan Kano ta kudu da arewa da 'yan tsakiya sun ce in dai ba dattijan kirki mai sajen mutunci ba, sai dai a mai da Kano unguwar Kanawa a Kaduna. Hausa Guide dai dan mutum ne ba dan jam'iyya ba, kuma ba zan bari bambancin ra'ayi haɗa mu faɗa bare gaba ba. Amma fa duk sadda kuka ga Atiku da Tinubu sun haɗu suna zagi da kai wa juna hannu, to a ranar ni da ku za mu fara faɗa. Amma yanzu ku matso mu sha shayi, kuna sha kuna saka katin bananza. Banda katin kira a waya, a Najma Data ne za ku iya samun data 1 gig na MTN a naira 215 da kuma Airtel 1 gig a naira 230 kacal, amma farashin na iya ɗan sassauyawa ko ta lambar waya ko ta adireshin yanar gizo www.lazis.com.ng. Barka da zuwa Najma Data. Da sada kuke neman sauki da nagartan data ko kati, ku shiga Najma Data ku kwashi ganima. Da ma'aikatanmu da ke cikin shirin kau da damuwarku a kowace rana a kowane lokaci cikin mako. Najma Data na farin cikin yi muku hidima ba dare ba rana, don kuwa farin cikin ku shine ribar mu.